Ya ba sarauniya ta. Zo mana. Na yi daɗin zuwan ki wallahi. Tun ɗazu nake wajen nan ina jiran ki. Na zo wani gidanmu da muke gina wani. Na ɗan ɗauko mashin ɗina. Wannan wai wallahi kina burge ni kawai saboda yanayin ta ki da rere. Ani isa nake son ki saboda kina da kyau ga yanga wallahi. Rai. Kai, yanzu abin da nake so ki san me ina so ki sa lokacin da zamu haɗu ina so zamu je guri dan kashe kuɗi a dan shalen kaka dan yi wani abubuwan me da ni aikin gane ai. Mai gida a gaban mashin. Baba, har da daukan mun. To wasu ya kake mun haka ne ba so tari kana irin man haka kaje kana yin wani ƙarya a gumbata ban na son irin wannan don ka haka ke kuma kina kula wannan zai sa ki a wahala wallahi